na yau dinnan litinin yau muna ranar 18 ga watan Nuwamba shekarar miladiya ta 2024 da ta yi daidai da ranar 16 ga watan Jumada na harko. A halin yanzu muna cikin daren talata 17 ga wannan wata. Hijira tana da shekaru 1446. Masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Musoma da nan babban birnin Yamai domin sanar da ku cewa gwamnan jihar birnin Yamai Brigadier Janar Asuman Abdu Haruna ya kaddamar da wani tsari na musamman na kariya ga addinin mu da kuma al'adunmu. Tsari wanda ya bada dama aka girka wata runduna ta 'yan sanda wacce za ta kula da kare al'adun ƙasa da kuma addini. Haka zalika an girka wata runduna ta daban ita ma wacce za ta kula da wato kyautata halin tsafta a nan babban birnin Yamai. Dangance da dukkanin waɗannan tsare-tsare, gwamnan jihar na Yamai a yau dinnan ya mika waɗansu motoci guda biyu waɗanda su waɗannan rundunonin za su yi amfani da su domin tabbatar da wannan aiki da kuma kare lafiyar jama'a da kuma al'adun ƙasa da addini. Ni sunana Hajiya Balkisa, ni ce shugaban police sanitaire na nan garin Yamai. Don ka yau da sahe mun fara aikinmu na tsabtace gari, tsabtace abinci. Da sahi governor muka gamu tare da governor ya sa muka fita cikin gari, don muka je wurin ministarkin sante muka gaya mishi ga mota governor ya bamu da polisai da sozawa da za su kama mana mu yi aiki. Menene aikin nan? Mu diba lahiya mutane, abincin da za su ci da inda suke, duk abin da ya shahi tsabta ya kamata mu sa ido bisan shi. Da wani magani da bai da kyau da ya ferime ya lalace, duk da abin da bai da kyau dai mu kiyaye. Don kuma ta yi wurin ministarkin kiwon lahiya, daga nan kuma muka ta yi ministarkin cikin gida, ministar da l'interior, duk muka kutamta mishi kokarin da gubernar ya yi. Don in Allah ya so ya yarda, muna da niyya mu kare lahiyar mutane. To abin da ya sa muka tahi don mu tunatar su da yanzu ko babu wasa, yanzu babu wane ya ce duk in muka je yanzu mun kwatanta musu kowa ya bi doka, kowa ya bi abin da ake so. Kenan yanzu in muka huta muka ga wani mai magani da bai da kyau ko wani abinci da bai da kyau, ko muka je lakwal muka iske masu saide-saide busi ba takarda na diba lahiyarsu su zo su ba yaran mu abinci, ban mu yarda da shi. Kuma wani magani da ya lalace na garin nan kaf ban masu. Governor Kinya mai shi gurin shi bai ya so ya ga abin da bai kyau a cikin garin shi. A gidauniyar ceton ƙasa mu sanar da ku cewa ana ci gaba da karɓan gudunmuwar 'yan ƙasa nan da can, kamar yadda aka saba a kowane lokaci 'yan ƙasa sukan zo su ba da gudunmuwarsu bayan sun miƙa ta ga shugabar gidauniyar cewa da madam burarraki sukan yi tsokaci domin jan hankalin sauran 'yan ƙasa da su dukufa wajen ba da nasu wato tasu gudunmuwar. Ga dai irin tsokacin da waɗanda suka ba da gudunmuwa a yau dinnan suka yi. Sunan mutanen da suka yi ritaya, ma'aikata wanda suka yi ritaya, muka yi tarbace jika 374,120 su ne yau muka kawo gudunmuwanmu, muka ba fond de solidarité pour la sauvegarde de la patrie gudunmuwa ta waɗanda suka aiki suka ta ritaya, ma'aikata da suka ta ritaya. Muna godiya ga masu magabata kuma muna musu fata alheri, muna fata Allah ya taimake su, Allah ya musu jagora, Allah ya sa duk abubuwan da za su yi Nijeriya su ci albarkashi. Kuma kaɗankin da muka tarbata muna fata a yi musu unhwani wanda za su kama duka Nijeriya taimako, za su ƙara ma kaɗan, lalle kaɗan ne, amma muna fata a ce kaɗankin nan shi ma ya zo ya zan kamar gudunmuwa a samu Nijar ta ci gaba. Muna godiya ga sarki Allah, mun zo mu nuna farin cikinmu da kokari da wannan gwamnati ta yi a wannan ƙasa tamu ta Nijar. Muna farin ciki sosai 100%. A wannan lokaci mu mutanen Nijar muna cikin farin ciki, muna cikin jin daɗi da Allah ya kawo mamu wannan gwamnati mai tausayin talakawa, wanda shekara 2 da ta wuce ba mu taɓa tunanin Allah zai kawo mu wannan lokaci ba.
amma Allah da ikon shi talaka suna ta addu'a Allah ya cire mu daga cikin ƙangi da muke wanda yake na mulkin mallaka. Sai Allah ya karɓi du'a'in 'yan Nijar ya kawo mamu sabuwar gwamnati mai tausayin talakawa. To don haka babu abin da za mu ce ma Allah sai dai godiya. Muna fatan Allah ya tsare mu ƙasanmu. Wannan sojoji muna addu'a gare su Allah ya tsare su, Allah ya ba su ƙarfin gwiwa kan manufa da suka sanya ta alkhairi ga wannan ƙasa tamu. Muna farin ciki kuma muna addu'a ga wannan ƙasa tamu da duk wani mutumin da yake son ci gaban ƙasar Nijar. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ya ba mu ci gaba ga ƙasarmu. Ci gaba wanda sojojinmu suka ɗauko ga wannan ƙasa tamu, to babu abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ƙara kama musu, Allah ya ƙara kama musu. Lalle mun ji daɗi sosai, don tsakani da Allah mutanen Nijar babu abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode. Wannan sojoji daga zuwansu shekara ɗaya da wani abu mun ga ci gaba ga wannan ƙasa tamu, don haka babu abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode, saboda an mamu abubuwa wanda shekaru 10 wani abu da suka wuce a baya abin da aka yi na wannan lokacin, to gaskiyar magana ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode. Wannan taimako da ake bada wa kai ne muke yi, kowace ƙasa tana wannan ƙoƙari, amma ba kamar wanga lokacin. Ya kamata mu tashi tun muna jan ƙasashe irin kuɗaɗen da suke taimaka ma ƙasarsu, don sojoji ne ake taimaka ma da sauran wasu matsaloli kamar asibiti da makaranta da sauran irin waɗannan abubuwan. To saboda haka mu ba da haɗin kai wanda duk suke so su tabbatar da ƙasarsu ce su zo su ba da taimakonsu bisa wannan hanya da aka ɗauko, saboda muna jin wasu ƙasashe sun ba da kuɗaɗe da yawa wanda mun hisu yawa, mun hisu ƙasa mai yawa, amma mun tsaya wuri guda. To don Allah yana kira ga jama'a kowa da kowa ya zo ba da haɗin kai, shi ba da abin da ya kamata, ba a renawa, ko nawa gare ka zo ka ba da taimako ne. Ni dai sunana Hassan Abdulsalam a Durbisan. To na zo nan na kawo gudunmawa na ga CNSP, na kawo 50,000 francs CFA. Na ba da godiya ta kuma in ba da sunana kullum, ni ce Hajiya Madam Chambiano Kadige Seko. Na fito da babban ma'aikatar da ake ce ma mata da matasa, kamfanin mata da matasa, inda ake ba da horo iri-iri na mata da matasa. Can na fito kuma ina aiki, babban aiki nake yi, shekara 3 ina aiki da garin Kwane. Garin Kwane inda wanga ga mai garin na zamne tare da shi nake aiki, inda na tattara mata na yi ta musu kungiyoyi daga mace 30 zuwa 35. Kungiyoyi sun kai yanzu kungiya 33 cikin garin Kwane, duka kun gane su nan ga. So 3 aka zo, yau ma ƙarshen su kungiyar da ta zo su 11 ne. Na harko kungiyar ta zo ta kawo jika 120, su ne kungiya 3 sun ka zo na harko. Na biyu kungiya 7 sun ka zo, sun kawo jika 265. Har yanzu kuma na 3 yau da sun ka zo su 11 sun ka kawo kudinsu jika 230. Kudi a jimilla kungiyoyin ga da sun ka taho nan ga sun kawo jika 500 da jika 15. To kun gani kungiyoyin ga sun yi kokarin su, amma ba su kare ba. Har yanzu akwai waɗansu don suna can cikin daji ne, sai mun mun gane su, mun yi hira da su, mu zo da su, ba a kare ba. Yanda yace mai gari yace kullum tsayin daka ana aiki tare da matan nan. Ƙungiyar agaji ta duniya da ake kira Croix Rouge a turance ta gudanar da wani babban taro na wayar da kan likitoci da sauran jami'an kiwon lafiya akan agajin gaggawa da kuma maganin farko da ya kamata a ce an yi wa mutanen da suka samu kansu cikin hali na ibtila'i ko kuma suka samu kansu cikin hali na jikita dangance da matsaloli daban-daban na wato al'amuran asha da ke faruwa a cikin ƙasa. A ranar yau dinnan ne aka kammala wannan taro na horo da aka basu. A taron abokiyar aikinmu Zulaha Gambo ta halarci wurin kuma ta haɗa mana wannan rahoto kamar haka. A wannan biki na kawo ƙarshen horo jami'an kiwon lahiya akan agajin gaugawa zuwa ga al'umma domin ceton rayuwarsu, an samu halartar magatakarda na farko na ofishin ministan kiwon lahiya tare da shugaban tawagar ta CICR Croix Rouge kenan a nan Nijar. Jawabai da dama aka saurara. Da farko an saurari jawabin shugaban tawagar ta Croix Rouge a nan Nijar, wanda ya ce
sun ba jami'an kiwon lahiya wannan cikakken horon domin agajin gaugawa, kuma ya tunatar da irin ayyukan alheri da suke yi a nan Nijar na kyautata ƙoshin lahiyar al'umma, misali kayayyakin aiki kamar na'urori da sauransu a cikin ƙananan asibitoci da ma manya-manya. Sannan aka saurari jawabin magatakarda na farko na ofishin ministan kiwon lahiya, wanda ya soma da godiya da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani da kuma shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamizan game da irin waɗannan kyakkyawan ayyukan da Croix Rouge take yi, musamman ma wannan horo na jami'an kiwon lahiya da suka yi da zai taimaka sosai wajen ceton rayuwar al'umma. Dr. Abdulkarim na babban asibiti ta nan birnin Yamai yana ɗaya daga cikin masu ba da horon, ya yi ƙarin bayani akan ire-iren ayyukan gaugawa da suka koya ma likitoci kamar haka. To horon da sun ka kawo horo ne wanda ake cewa soin primaire d'urgence, kenan tagaji ne da ake iya yin mutane bisa kai da lahiyarsu, ko cikin kwantare ne, menene kwantare ake cewa cikin village éloigné ta Niger aya iya ba so wannan soin. Menene wannan soin? Mutane ne waɗanda in ba a yi musu komi ba, waɗanda ba su da lahiya ko accidente ko rashin lahiya hakan ga, in ba a yi musu komi ba cikin mintunuka su iya rasa rayuwarsu. don ka shi ne ake nan an ka ba mu wannan horo don saboda mutanen nan in mun ka gani kama wannan rashin lahiyar mai damuwarsu, akwai gesta da ake iya yi musu wanda zai sawa su samu lahiyar da za a iya turo su kamar ya mai hakan ga ko abu dan zan shafile da shows wadda za a iya yi musu magani wanda ya kamata. Menene horon nan yanzu in ni doka kamar mutane ka iya ka samu mutum wanda ko sheda ta baye shi, shedan nan ta baye shi ta yiwa wani abu ne a cikin bakin shi bayan accident bai iya abu shi yasa bai iya sheda, irin wannan akwai gesta inda ya kamata ka yi mishi don saboda shi samu shi sheda da kyawu, ka turo shi inda ake iya yi mishi magani wanda ya kamata. A iya a doka wani ya iya shi samu accident ya zamanto kama a wazan shi su kalle, in a wazan sun kalle sun iya su hude huhun shi, in sun hude huhun shi iska zai hitowa, shine ake ce ma pneumothorax. Wannan pneumothorax wannan abu ne mai iya kashewa mutum cikin minti 30 zuwa awa guda in ba a iya yi mishi komi ba. Don cikin horon da mun ka samu akwai wanda ake cewa decompression alegi, wanda ka iya ka samu annura ko ina a iya samu annura da zaka soka mishi wajen tsakanin kwat ta 2 da ta 3 inda adda pneumothorax inda adda iska da ya hito cikin fufun, in ka soka mishi iskan zai hitowa wannan shi ya sawa ya rayu har shi iso santar ɗin da ake iya sa mishi daren pleural. Don kun gane bancin shi horo da yawa ne an ka bamu, bancin shi kamar wanda accidente wanda annan sha zub da jinin shi zub da jini ka iya ka zamo biskai da wurin da an kai accident hakan ga koko sira un terrain de guerre, mutum ya samu kafa ta kace jini na zuba, in baka yi mishi komai ba cikin minti 2 ko si sha iya zub da jinin shi. Irin wannan an ba mu horo wadda zaka tsaida jinin nan, ka samu mutum shi bar zub da jini, ka sa mishi serum, kai mishi duka abin da ya kamata, ka tura shi inda ya kamata a yi mishi aiki da ya kamata. Daga nasu waje likitocin da suka samu wannan horo akan wannan aiki sun nuna farin cikin sosai, ta bakin Dr. Muhammad Gambo Ibrahim na babban asibitin jihar Difa. Horon da aka bamu wani sabon tsari ne da aka hudo wanda ake cason primaire d'urgence, kama abubuwa ne wanda na tallahi da aka ma dan malati in iya cikin halin ko ya samu accident babban rauni ko kuma ba rauni ne ya samu ba, bai da lahiya ne a matsayiki. Don ka abubuwan nan da an ka kwamu wanda za mu gane da wani yanayi yake, wani irin tallahi ya kamata mu kawo mushi don saboda ya zamanto an ceto ran shi, shine an ka koya mu sati 3 nan da sun ka wuce. Ana lokacin da mun ka fara kamar abun an tsara shi ne bisa ga sati 3. Sati na farko an ka ba mu horo saboda wa'inda za su zo mu musu horo, kenan mu 9 da aka yi dai lissahi duka mu 25 ne. Wa'innan na sati na farko da an ka ba horo don saboda ana so ya zamanto wannan tsari 'yan ƙasa da kansu
sun iya shi. Sati da na biyu da na uku duka wanda sun ka zo wayannan masu wanda sun kai sati na farko su ne sun ka ƙara ba su horo don ya zamanto an tabbata da ko babu wani wanda ya zo da kasashen waje tun da sabon tsari na muna iya mu da kanmu yan uwanmu wanda ba su zo ba mu samu su ma mu ba su horo don saboda abin ya zamanto ya yaɗu a ko ina cikin ƙasa. A'a ba a taɓa yin shi ba wannan tsari da an ka kawo na son premier d'urgence na harko ne kuma Allah ya sa mun an ka zaɓe mu cikin wanda ya kamata su zo samu horo mun samu horon nan kuma mun yi ƙoƙari Allah yarda insha Allah su ma wanda ya zamanto ba su nan zan mu samu su ma mu haɗi musu mu kwatanta musu yadda abun yake don saboda ya zamanto abun ya yaɗu kuma a samu a ceto rayukan 'yan ƙasa. To lalle ka akwai jin daɗi sosai tun da duk lokacin da an ka ce an zo an ma mutum horo an jarraba shi an tambaya an gani yadda ya samu abun nan ya shiga cikin kanshi muna jin daɗi sosai saboda abun jarraba mu an gani kai lalle kai mun iya to kenan iya ba ta tsaya gare mu kadai tunda Allah ya sa mu an ka fara da su kenan waɗanda sun kai saura su ma insha Allah zan isa musu da sako. An rarraba takardun shaida na cikakken horo da mahalartan taron suka samu da kuma su ma masu ba da horon an ba su mutum 5. A ƙarshen taron jami'an kiwon lahiya sun yi gwaji akan ire-iren ayyukan da aka koyar musu na agajin gaugawa ga marasa lahiya ko waɗanda suka ji mu. Yanzu kuma sai mu zo ga wannan sanarwa ta kungiyar horar hula ta IOS Niger. Kungiyar IOS Niger kamar yadda kuka sani tun ranar 29 ga watan Yuli na shekara ta 2023 da ta gabata biyo bayan julumiki da kwana biyu kenan take tsayin daka domin ba da goyon baya na musamman ga jami'an tsaron kasar Niger saboda tabbatar ma Niger cikakken 'yanci. Kawo yanzu kungiyar na ci gaba da gugurmaya. Shi yasa suka kira wannan taro a ranar yau dinnan domin bitar ire-iren kokarin da suka yi na goyon bayan da suka ba majalisar ceton kasar Nijar da ma shugabannin IOS gabaki daya. Muhammad Attahir shine babban shugaba na ita wannan kungiyar ya yi mana karin bayani. Godiya nake yi ga kowa da kowa. Mun tambaye ku ku zo taro kowa da kowa ya zo taro. Babu irin da mu gani nan ba. Godiya nake yi muku. Maganoni da na so in yi duka mambar duka sun yi su. Kenan din yanzu abinda nake fata an gaya muku godiya nake yi muku kakku gaji. Mu ba yau bane mun ka fara wannan. Tun le 26 an kai kudeta. Tun le 29 muna saye kowa ya gane mu iskadiri kowa ya gane mu place de francophonie da covox kowa ya gane mu babu inda an kai cigiyan mu taro da bamu zo ba kenan muna nan muna sayin da kanmu ba mu gaji ba mu gajiya na taba journalist kun ka tambaye ni can francophonie na ce muku ina suciya han mutuwa 100% han mutuwa har gobe har jibi har ban da gobe kuma na roki sojawa da mambar da CNSP duka na roki president Chani da Allah da annabi kakkabar wurin nan ka zamna ciki shekara 1000 ba ma 20 ba shekara 1000 ne na roke ka da Allah da annabi ka zamna mu mun ga dadinka mun ga tahiyarka mu shekara 1000 muke so ka yi kuma muna muku goyon baya 100% yau gobe jibi mu komite na AIS Niger ni ne coordinateur M. Mohamed Tahiru na roki Chani da Allah da annabi ya rike ya zamana har masha Allah Allah ya kare ku Allah ba ku sa'a duka muna gaida ku. Sai mu karkare waɗannan labarai namu da kuma wannan maulidi da aka gudanar a garin Windiberi da yake cikin karamar hukumar kure da ke cikin gundumar Kwalo jihar Tilaberi. Mauludin da ya gudana a ranar shekaran jiya a karkashin jagorancin babban shehin malami na yankin garin na Windiberi. Sheikh Idrisa Dele Tondi na ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da suka halarci wannan maulidin. Ga kuma irin jan hankalin da ya yi da bayani akan irin albarkatun da ake iya samu a ƙarƙashin ire-iren wannan haɗuwa ta tuni da ranar haihuwar manzon rahama.
namu da maluman mu suna tara mu kowane gari kowane bigiri mu yi manzo Allah sallallahu taro haka to kun bayan wannan abin da taron ya kumsa na maulidi sallallahu alaihi wasallama yanzu kowa ya san abin da kasan mu suke da shi kuma kowa ya san halin da muke da shi don haka maluma da suka taro ana ce musu kowa ya yi addu'a kasan mu ci gaba kuma kasan mu kusanta lahiya kuma kasan mu kwana lafiya ya tashi kun da lafiya kuma Allah ya ce mu da abokan da taron mu da siri kamar Somali da Burkina da sauran kasashen musulmi kowa ya kwana lafiya ya tashi lafiya kuma Allah ya ba mu ci gaba kuma Allah ya ciyaye mu da tahiyyar mu da kwanan mu da maganar da za mu yi duka Allah ya ciyaye mu da suke. To madalla da fatan Allah maɗaukin sarki zai karbi waɗannan addu'o'i da aka yi a wannan maulidi. Allah maɗaukin sarki ya tsare ƙasar nan tamu ta Nijar ya tabbatar da ita akan turba ta gari. Allah ya bubbugo ma Nijar arziki da wadata a cikin kwanciyar hankali da lumana. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai ne sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Amma kafin nan a madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri nake